a da yake ana nuna mai lokaci ya karata ga ta mallam a gurguje yanzu muka gama magana akan da'a ga shugabanni. Shin wannan shi ko yana so ya san ya kima da muhimmancin shugabanci yake a musulunci, sannan shin su wane ne a ulul amri shugabanni a mahangan musulunci? Shi ku sha tambaya ta. Barakallahu fik. Babu shakka kamar yadda muka faɗa a wancan karatunmu na farko cewa wato bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi ba rashin hanya bane ko rashin da'a ga shugabanni. Asali ma shugaba idan shi yana nufin Allah ya kamata ko shi zan tare da wanda akan gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as salihin. Ji tsoron Allah ku zan tare da masu gaskiya ko yaushe. To wannan ya dibe mu game da da'a shugabanni, yaya musulunci ke kallon shugabanni don mu san girman shugabanni, cewa idan an bi annabi ba ana nufin an walakanta shugaba ba lokacin da shugaba yake da yi musulunci ya ba shugabanci wani irin muhimmanci wanda a cikin kashe-kashensa na kawa'id abin da shahi wajibi, mustahabbi, makaruhi, haramun, halal. To shugabanci wajibi ne a aqida ta ahlus sunnati wal jama'a. Wajibi ne wato musulmi su zan suna da shugaba kamar da annabi ya tarwace da su, amma annabi ke cewa ko da kun zan ko uku to kada ku yi tafiya ba ku da shugaba, saboda yadda musulunci ya bashi a shugabanci muhimmanci. Asali wajibi ne ga musulmi su zan suna da shugaba. Babban malami Shehu Usman bin Fodi ya taɓa mana wannan bara masu ya rubuta littafin subutun akan mai suna bayanu wujubil hijrati al-ibadi, wanda a ciki ya bayanin tabbatar da wajibcin aza shugaba ga musulmi. Yawa nazar imamu ya gama ijtihad ya tabbatar. Dan uwansa Shehu Abdullahi bin Fodi shi ma ya rubuta littafi mai suna wato Diya'ul Hukamil Imanuhum wa Alayhi, wanda shi ma cike ya kawo duka waɗannan wajibcin aza shugaba wajibi ne cewa wajibun nasbul imam al-adli bi shari'a fa lam la bi hukmi la gani. Wajibi ne aza shugaba bisa ga shari'a ta musulunci. Saboda musulunci ya ba shugabanci muhimmanci, matuƙar muhimmanci, wanda ashi wato ainihi ashi Usman bin Fodi kamar yadda ya faɗa cikin bayanin wujubul hijira, kamar yadda shi ma sarki musulmi Muhammadu Bello ya faɗa a cikin wato gaisul wabil bisir Imam al-Adili, ya faɗa cewa muhimmancin wato shugabanci umarni na wanda an kaba al'umma tun bayan rasulun manzon Allah sallama a duniya ta dade, cewa musulmi su ba su da shi wannan saboda shi shugabanci wato jagoranci ne na addini da duniyar musulmi ne, ya batun annabi sallallahu alaihi wasallama na'ibancin manzon Allah. Wato shi shugaba a musulunci ma girma ne, ya musulmi na kallo ne na'ibin annabi bai nan ga wanda awaki ne samun muna magana a mahangan musulunci muke yake shugaba a musulunci na'ibin annabi yake. Kamar annabi ya tashi daga kujera bayan rasuwarsa, shi shugaba shi zai hawa kujerar manzon Allah domin ya jagoranci al'umma akan duniyarsu da kuma lahirarsu. Wannan shi ne kaga abin da zai kai ka ga zama hawa kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniyar musulunci, su kaga wannan matsayi ba karamin matsayi ba. Haka musulunci ya ba da muhimmanci kwarin gaske ga shugabanni, kuma har ya tilasta musulmi kada su zauna ba su da jagoranci. Allah ya samu dace. Na'am.